Allah na gaya ma karebe mu ba da kare wallahi mu ba ni mai ba ya ma sun mun yawa ne to ka kira na waya mana wallahi na gaya ma gaba ɗaya ni wayan ma fa ka san fa yanzu fa gaba ɗaya fa sai a hankali ba akwai patron na ranar Monday wallahi na gaya ma amma ba damuwa ni yau ko yawu ya za a haɗe yawu ya za a haɗe na ɓace ne yau ko duk wanda ya zo layin nan walau babba wala yaro wala shara kawai duk wanda ya zo aikin aikin yawu ya saboda ni rai na ɓace kawai Kene da ke ana miki magana ne oga ne yace a zuwa miki magana gobe ne ke babuwa ne daga ina ke tukuna a lalle layi wannan babuwa ce ki je oga ne yake da kiwara babu wacce ta ita ta zo wannan yanki namu bata mana biyayya ba ko ce yar waye ce ƙaryanku ko ni to ƙaryanku kuma kai waye ne mun ci zarra mun yi da ƴaƴan kwamishinoni ƴaƴan shugaban kasa ba abin da ya faru ba abin da ya faru ba abin da ya faru waye ce kai din kai waye baki san sarki ba mata kai waye na mata kai waye na mata sarki ba ni dan waye ni dan waye ko ga nuna mata waye kai nuna mata kina so nuna ni waye kamare ni amma ni banza ba abin da zai faru kuma ba na kowa ba zai faru ba abin da zai faru abin da zai faru gaskiya zo ka zauna ka gane ni na gane karamin dan iska kawai Look at this guy. Look at this guy. ku jara mun Look at this bushman. wanda in ya ga wata yarinya Look at this bushman. Make it correct him now. sausayi ne da karan ku mishi duka wallahi wayo yawa ku taga da ku samu shi a da Morning, auntie. Get up. Thank you.